za su canza ra'ayi ba, ko gudance dan rai nake ba za na kyala hannunki ba. Wata tambayar da za a mini amsar da ba ta fi sunanki ba, yadda jini yake aiki a jiki ƙaunar ki haka ta zagaya. Ko da babu kulliya ko a cikin matan duniya, duk duniya ki bar batun fariya cikin matuna ba zolaya. Dan mutum lakabi ne da mahaliya filo kike talin guda daya masoyiya, fita ka lafiya ni kuma zan yi miki jiniya. Matan Indiya zan karamaki ko da yaushe,